mana mu je mu karatu dan haka zamu je mu karatu mun yi karatun addini yanzu zamu je mu na boko kuma saboda wayewar kai da gumi ya dora mu akai yanzu zamu je mu karanta engineering na computer da sadarwa na zamani na fada na ce wannan zai bude mana kofa zamu samu kudi wannan zai bude mana kofa kan mu zai waye zamu tafi da duniyar zamanin mu wannan zai bude mana kofa zamu iya tunanin yadda zamu gina da'awar mu ka ganni da ka ganni albani din nan ni to cikakken engineer ne first class material karkashin Microsoft dan haka ko daga America aka turo kurayen injiniyoyi na computer to sai an sa su sun bugo mun waya sun sauka Lagos ko Abuja ko makamantan haka za a zauna to gashi sun zo aiki to menene zan ce yaya zan ce shi yasa an kaje gaban gida na za ga company ne nake gina daga can gaba na taso daga Abuja na dawo nan duk wannan ko da'awar da Abubakar Gumi ya ta mana ne ta Qur'ani da hadisi sai kan mu ya waye muka zama mu ne yan boko mu ne yan arabiya muna da degree muna da digirgir muna dingirewa cikin mu akwai professors mun iya kasuwanci duk inda ka jefa mu a duniya mu ba gida dawa bane duk wannan da'awar karatu ku kiyaye karatu ba hayaniya ba ba zanga zanga ba ba buka kirji ba ba rawar banjo ba ku kiyaye karatu da haka ake wayewa so duk wanda bai karantar da ku ba ya cuce ku duk wanda yazo zai kawo muku rudani ku ce bude iziya karanta mana iziya karanta mana risala ba karatu eh yi gaba ba ma son muna son mu rayu ne duk wanda yazo yace azo a cika layin nan ayi tsalle ayi ihu ayi ku ce a bude ka karanta mana so muke mu samu haske na ilimi ina tabbatar muku yanzu akwai iri na guda 500 product din Abubakar Gumi Isa Ali Ibrahim yaro ne karami kanin mu amma yanzu yana ina ingila me yake a ingila phd yake akan computer science product din Abubakar Gumi ne Isa Ali Ibrahim pantami yaro ne dan karami mahaddacin qur'ani mahaddacin hadisi Muhammad ibn Uthman matashi ne phd yake da shi a history to in na fara lissafa maka irin mu product din Abubakar Gumi ne dan haka yau in ahli sunna za su kafa jami'a a Najeriya ba mu buƙatar kowa mu ahli sunna yasa mutane sun ga wai mun fitar da bana ta university Albani University of Science and Technology bana cewa wannan mutum-mutumi ne ko da gaske da gaske ne da gaske ne muna da registration har da CAC corporate affairs sun ba mu registration tun daga nursery primary secondary university da wannan sunan da ka gani ba da wasa bane amma abin da yasa ko ka tashi cikin waɗancan daskararrun ne saboda haka sai kake ganin kai wannan mutumin shi da yake yin haka kai baka san albarkar da'awar sunna bane baka san albarkar da'awar sunna bane mu ma kenan da aka haife mu a zamanin bid'a da zamanin jumudi me kake tunanin waɗannan ƴaƴan da ake haifa kuma a yanzu wanda an riga an kawar da irin wannan daskin dari din tunanin saboda haka ina so in gaya muku gaskiya wallahi ku tashi ku yi ilimi ilimin nan na addini da ba a sa ana karantar da ku ko ai Abubakar Gumi ya taba zuwa yi mana lecture ne akan engineering a'a Qur'ani yake karantarwa da hadisi amma a cikin Qur'anin da hadisin yake mana allura ku tashi ku yi karatu ku tashi ku yi karatu ku tashi ku yi karatu in ka je sai ce zo nan kai kai na ga ya dace ka je ka karanta business admin kai accounting zaka karanta yar gidan Abubakar Gumi eshi mace babba first class ta samu a nan Congo tun 1970 first class taje ta zama chartered accountant ita ce a zamanin gwamnatin Bafarawa ita ce ta rike accountant general na jihar jaridar this day bata kaunar mu bata kaunar musulunci bata kaunar Abubakar Gumi amma da suka je suka dauko tarihin wannan baiwar Allah suka nuna kwarewarta da iyawarta daga karshe sai suka ce amma ba mamaki she is the daughter of a prominent Islamic scholar in the name of Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ina fata an gane. Suka ce ba mamaki. In ta yi wannan ilimin,
in Taiwan nan karatun yar gidan Abubakar Gumici gidansu gidan karatu ne amma ubanta ya karantar da accounting ne Qur'ani ya karantar da hadisi amma kaga albarka karantar da me Qur'ani da hadisi kuna jin wannan da kyau so da haka kar ku sake kar wani yazo ya kawo maka waƙoƙi wa ina rawar banjo kace wallahi an yi ta'isa ta'isa a zo a karanta Qur'ani da hadisi shine zai saitu